wasiya mai taken kukana. Shin yaushe zan mutu? Kashe ni za a yi? Ina mai aikata alkhairi zan mutu? Ko ina aikata sharri zan mutu? Dan aljanna ne ni ko dan wuta ne ni? Ana karɓa ayyukana ko kuma ba a karɓa ayyukana? Zan mutu ina musulmi ko ko sai na fita daga musulunci zan mutu? Tambayoyi goma kenan da nake yi wa kaina, har yanzu na kasa gano amsar su. Ya Allah ka sa mu mutu muna musulmai. Ya Allah ka karbi ibadunmu. Ya Allah ka raba mu da duniya lafiya. Ya Allah ka shigar da mu aljanna da rahamarka. Ya Allah ka yi mana tsari daga fadawa wutar jahannama. Ya Allah ka sa mu mutu muna masu jaddada kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ya kai dan uwa mai saurare, ga shawara. Wannan shawara ce da ta shafi dukkanin wani mai hawa social network. Ka daure ka zama mana garci. Ka sani cewa akwai ranar da za su zo, lokacin da kowa zai kalli sunanka, amma ba za ka kasance online ba. A ka saka kasance offline. Masoyanka za su yi ta jiranka don ka hira da su, amma fa ka sani ba za ka sake hawa ba. Za su aika maka da sako na email, amma ba za ka maida musu da amsa ba. Za su kasance cikin tsawon jiranka na tsawon awanni, amma ba za ka sake hawa online ba. Matsayinka a net a kullum zai kasance da kalmar offline. A wannan rana ka tafi babu kai. Baka da halin yin chat, like ko kuma comment. Baka da halin bada hakuri ga wanda ka bata wa rai. A wannan rana ba za ka kasance tare da mu ba. Ka sani za ka kasance cikin kabari, rami mai duhu, duk kai kadai. Watakila za ka kasance mai dana sanin aikata munanan ayyukanka. Watakila kuma kyawawan ayyukanka za su zamo abokan hirarka. Za ka tafi ka bar mu. Ka sani babu abin da zai rage bayanka face dukkan abubuwan da ka rubuta da wanda ka rubuta wa abokanka. Don haka kasance a sanin cewa ba za ka bar komai ba face alkhairin da ka rubuta wa kowa da wanda kai sharin a wall ɗinka. Amma fa banda hoton batsa, hoto masu tallata kansu, sako wanda ya saba wa addininka da kalmomin da ba su dace ba. Ka sani akwai wata rana kowa Allah zai masa hisabi akan ayyukan shi. Don haka da za ka hanzarta ka canza zuwa ga mutum nagari, kana da wannan damar a yanzu haka tunda kana sauraron wannan bayanin da muke yi. Muna roƙon Allah ya kyautata ƙarshenmu, kuma muna roƙon Allah ya yafe ma dukkanin wanda ya share din wannan jawabi don wasu su ƙaru, domin ya samu lada mu ma mu samu lada. Ku tuna cewa wani zai iya shiryuwa ta dalilin wannan sako, to mu sani ba mu san iya ɗin bulladin da za mu samu ba mu da ku baki ɗaya. Allah ya datar da mu, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Wannan saƙo ne daga Gudun Duniya TV.